Domin samun ingantattun labarai ta fagen siyasa, ku ci gaba da kasancewa da wannan channel ta mai suna Kwankwasiya TV. Ku yi mana subscribers, ku danna mana alamar like da share. Mun gode. Abama a huta kawai. Jihar Kano NNPP kawai. Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne da aka haife shi a cikin jihar Kano a wani gari da yake a cikin karamar hukumar Madobi wato Kwankwaso. Sannan kuma mahaifinsa ɗaya ne daga cikin mutane da suke rike da sarautar gargajiya wato dagaci ne, wanda daga ƙarshe aka ɗaga likafarsa ya zama shine hakimin Madobi maji daɗin Kano. Sannan kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu halartar makarantu irin su Kaduna State Polytechnic, inda sannan ya zama ƙwararre ne shi akan harkar ruwan sha, inda ya aiki da jihar Kano kamfanin ruwa na jihar Kano, inda anan ya gama aiki ya ritaya ya bar aiki. Kuma a tarihin da muka samu, Kwankwaso shine mutum na farko a jihar Kano da ya yafe kuɗin fanshansa da ake bayarwa wata-wata, ya ce a ƙara wa mabukata da suka fi shi bukata. Daga ƙarshe Kwankwaso ya zo ya tsallama harkar siyasa, inda ya fito ya zama shugaban jam'iyyar, inda ya fito ya zama dan majalisar tarayya, a can ya zama mataimakin speaker a House of Representatives da ke Abuja. Bayan nan Kwankwaso ya fito takara ya zama gwamnan jihar Kano a shekarar 1999, wato a daidai lokacin da takwaransa na jihar Lagos Tinubu shi ma ya zama shugaba, ya zama gwamna a jihar sa. Shi ma Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama gwamna a jihar Kano a wannan lokacin da Kwankwaso ya yi mulki daga 1999 zuwa 2003. Kwankwaso ya samar wa garuruwa abin yi, ya samu musu ruwa, ya kai musu wuta garuruwan da ba za su kirgu ba. Kuma a wannan mulki ne Kwankwaso ya gina wata jami'a wato Kano University of Science and Technology Wudil. A nan wannan jami'a ya yi ta gwamnatin ya yi wannan jami'a ta fasaha da kirkire-kirkire a garin Wudil da ke Kano. Kuma wannan jami'a mallakin jihar Kano ce, wanda har gobe akwai dubban al'umma suna karatu a cikinta. Dubu ba son zuciya a halin sakakaf, idan ka cancanta zai saka ka hauje ka daraf, duka siyasar da babu shi.